To jama'a muna muku kwana. Buhari ya ce ya zane mu 31 ga wata za mu kama gabanmu mu bar ƙasa Najeriya. Yawwa. Wayyo Allah talakawan Najeriya. Baba Buhari, na ce Baba Buhari dama ba na faɗa maka ba kada ka canza kuɗi. To gashi nan ana mutuwa. Na ce ana mutuwa. Baba Buhari ka canza kuɗi domin ɓarayen gwamnati ne, amma talakawa ne suke shan wahala. Na ce talakawa ne suke shan wahala baba. Canza kuɗin nan ba alheri ba ne domin masifu ne kawai suka ƙara mana a ƙasa baba. A cikin local government da ƙauyuka